ga Ubangiji na da ya tsare mu dare a rana dare a rana shahara sadadin sani na sababin ilimi na ala shahara sadadin sani na sababin ilimi na ala godiya ga Ubangiji na da ya tsare mu dare a rana hikima ta Ubangiji na tabuwa ya almusu zana baiwar kan Ubangiji na ta wuce kalami su tona zana bayyana ra'ayina kan batun rayuwa ta kaina dan malan sada ala ladan baba abuna sani ladan hagu ne bakari ka aka abuna in shi ko bakari kwada ne ga mujin yawa bincike na mijin yawa kura jarmaye ba a ba a gurin kakana dan sarki dambuwa ne gobir tsibiri gari na dambuwa da ne ga gumki gumkawa asali na shahara sanadin sani na sababin ilimi na ala masarautar bawa gwarzo kuje salle salar uwana sunana al-aminu da shi akarar da suna alhaji ladan uwana da abubakari kakana sunan da na sawa kaina alan wakare wona sakan da mai na sunaye na na cire ciki lakabina asali na garin uwana je ga ke busu ta tukatona asali na garin uwata da abota Kano gari na gari ko na haihuwata birni na Kano gari na shekarar ran haihuwata idigen shari'ar nabi na hijira ta 1300 shahara sanadin sani na sababin ilimi na ala ma'anar manufar dugwanna 94 nufina kirge kuma nan nasara 1973 na aminin su falkanawa ya kasaita gari na nan ne aka haihuwata labarin asali na nayi ilimin islama mata saragwargwado na nayi ilimin zamani na boko dan zamani na gwargwado dai diploma na yi domin kare kaina na yi kan ata an design kirkirar zane fununa duka dangogin fasaha na bugar filan murana na yi rubutu na hikaya fikishin karin bayana shahara sadadin sani na sababin ilimi na ala wakar baka ko ta zurbe ita ce babban fage na zan matsa kan mawdu'in na da ya jaddada in bayana kan shuhura masu bina da na ce tsanin sani na shahara sanadin sani na sanadi na sani fununa shuhura sanadin gwarewa sababu na fahimci kaina a mu'amala da dawa mai wayar ta ra'ayina nazarin halin mutane an mafi girma kutona in ka shahara ka buwaya da halin dan adamuna wanda ya shuhura ku gane doki da kai da tana duka dai suke a gurinsa bigiransu har da gauna shahara sanadin sani na sababin ilimi na ala kowansu ya zo guri na zana tarbe shi da murna marhaban bako na kaina har in ce masa sahibi na
wani al'adar mu ɗaya ne wani bambawa a gona wani yare namu ɗaya wani sabanin na gona wani addinin mu ɗaya ne wani ko akasin na gona wasu jinsi ya ta mata wasu jinsi ya gidana wasu ilimin arabiya wasu ilimin zamani na wasu sashe na firaku ahalin sunnar nabina wasu shi'a mazhabin suwa yan aliyu al'abidina wasu ko ahmadu gulamuwa wasu isa annabina shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala wasu ko bautar siyasa da ake ciki zamani na wasu masu gado na mulki rawani ko gwamnati na wasu alƙalai shari'a wasu penal court gani na wasu ƴan yara kanana wasu mata a sakamana wasu tsofaffi a sofa burinsu su zo guri na babu kwariya jikinsu kyarmar su dare da rana wasu zafin kai gare su wasu sauƙin kai lumana wani ba a more cikinsu wani sauƙin kai gani na wani ilimi za ya baka wani koya a zo ku gana wani alkhairi gare ka wani cuta a cikiyana shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala wani ɗan adam kamar ka wani aljan kora hana wani boka ne matsafi wani masanin kaligi na wani arzuna taka zaye wani fowannai gani na wani ɗan daudu a sufa wata yawon kare kaina in ku biyo ku ji al'ajubba da ya sa na yi tsokaci na zani tsakura ɗan ƙalilan da akai na asun wakana wani jami'i na aikin rediyo ta Kano gari na malam Abdullah Saniya sunansa uban gidana ya ishe ni ina a zaune muka gaisa sai ya zauna sai ya ce Allah na waka lamarin ka azin gurina shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala girman al'amarinka ya gaji da sani na kaina yara na an kaiwa roƙiyar ahli sunna aljani ya fito jikinsu sai ya dora faɗin bayana aka ce masa me dalili na shigar ka jikin diyana sai ya ce kullum diyanka ko maraice dare da rana waƙar ala gwanuwa suka ji a dare da rana mu ku an har za su kunna da'iman kuma za mu zauna mutumin ya tambaye su laifin ala su tona suka ce masa ba shi laifi a gare shi da su da kauna sai ya dube ni da shakka rantsuwa yayi dagwani na shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala sai ya ce shawara in baka da fa'i ka rike shi dana suratul kursi aya ka rike ta dare da rana wataran a watan nuwamba 2006 batuna wata tsohuwa ta zota ta galabai ta gani na rauni linkifi jikinta iya yi ta moji gani na in tana tafa sai ta huta sai ta yunkura sai ta zauna da kaɗan ta zota har shige fata uwana da shiga ta fashe da kuka muka hau tausa da rana ko da ta nutsu ko ta huta sai ta hauyi mana bayana
yar diya ta ce na wanke sanadin aure na sunna shahara sanadin sanina sababin ilimi na ala munyi ta zauna sai ta ce sharadin ta zauna sai an kai mata kaset wanda nayi ummi momina kuma an ce ba a saida kaset din ko a inna in gidan radio ta kunna daga nan ta jiyo wayana ban shirya fitar da shi ba ba shiri na ciro na gona sai na bata gami da kai dan zaman aure ya nuna tsohuwa ta rukuniya ta yi hawaye na lumana ta kirayin ubangijinmu ta yi du'a'i a gurina a kwana tashi wawa mai yawan rai zai bayana wata tsohuwar ilaila ta yi maya biyu don mu gana shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala ni kwa sabani gare ni ta waya ta kafin mu gana tai maya biyu uku na daga karshe mun ka gana da muka yi arba da juna sai hawaye ke gudana sai ta ce ko yanzu Allah in ka so dauki raina ta ce kan buri muradi daga nan alan gadana ta rike da ta hau jawabi san ka zai lahani a gona lafazin ka idan naji shi sai hawaye ke gudana gobin lagari da nisa gwada ba wane gari na lela kusa da wanda daga a can na baro diyana na taho domin bidarka dan tsantsar so da gauna shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala nay kalmomi gare ta masu sanya rai da kauna nay kyautuka gare ta na kaset na gani da jina da atan fofi na sawa da kalandun hotuna na muka dau hoto a tare da busharar ni da kaina zana yore muko gare ta in ziyarce ta da kaina haka ko an kai umarni bisa yardar kaligina na ziyarci ilaila haka ni da yara ana da rana muka kwana gidan Khadija tsohuwa mai so da gauna nayi waƙoƙin yabawa nayi baitoci na kauna aka mantar barbajinta wai gidan sarki umfana shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala sai na ce ni gun Khadija nan nazo nan zana kwana a cikin rinkar Khadija a kasan dare ni na kwana a cikin rinkar Khadija a kasan shifici na kwana sai labarin sa'ade shekarun ta bakwai na rana wata jikanya ta sarki wayan ta wuce sanina in ana so tai karatu sai a sai mata faifaye na waga ta haddace su bitar su dare da rana in kana son kui zumunta ce mata angwanta ni na in ko kuka zaka sata kai furcin ki a gona lokacin mutun sa'ada dole sai an kai ta gona shahara sanadin sanina sababin ilimi na ala har waya maman sa'ada ta sayo mata dan ta kunna ta bugo mini sai mu gaisa ko da almuru da rana kullum lamarin sa'ade sai gaba kan so da gauna yarin ya ce sa'ada mai inunin so da gauna wani lotan sai a ganni ko a aiki ko gidana
ni da fagale zamu zauna har muna taɓi da juna inda ɗan canje a guna sai in ba su saboda kauna na kasan su ma ku ji ni na ziyartar ofishina da makafi har gurago na rike su a ƴan uwana wata ran in kai ziyara ga taɓaɓɓo ni da kaina shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala ko in je ni gidan marayu dan sanin ilimin idona in ga halin waini yasuwa in yi rigira itin da kaina wani sa'in in yi koto dan ganin zahir idona in yi kallon shara'o'i da ɗabi'uban da wanna in yi al'ajabu da kaina har in gode kaligina na yi mu'amala da dama da mawaka sa'anina na yi hulɗoɗi da dama ciki har shuma gabana wasu sojoji da kaki wasu ƴan sandan ƙasana wasu ƴan magarar da kwastom wasu ko siviliyan na zana dawaiya a waya kan bayanin lamarina shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala mai karatu da kace ni shuhura farkon batuna na kira ta da ɗan mabudin ilimi bisa kan sanina dukkan labarin ganawa kai tsinka a yarba tuna nasabar su da ilimina shuhura ta kai suna na tuno farkon ɗagawa da ina ɗan ƙanƙanina na yi fura ware garin muwa da sakan ni dire sanina na zamo alkatibin nan marubucin so da kauna ba domin ban iyawa shahara ta hana asanina babu wanda ya san da ala ko bare aikin gurina tun ina islamiyar muwa na yi waƙoƙi na kaina shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala zaharar dini ta tm za ta shaida hakan batuna na yi waƙoƙi da damuwa sun fi ƙirgawa da kaina babu sanadin ajiyosu babu hanyar karta kwana babu halin umbuwasuwa kusa ya fuji ƴan uwana babu mai ɗaukar wuyaye majibincin lamarina babu mai sani a hanya ko ya ƙarfafa lamarina na tuno wani sahibina a ciki nasa abokaina ko dare safe da rana sai ya ganni ina abina sai ya ce wahala kake an riga ka a zamanina in shiru don babu kalma ta faɗi don kare kaina shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala yin rubutu a gare ni wajibi ne a wajena ba zaton samun mukamiya ko kuɗi da wulasanina sanna sanna a kwan a tashi sai gane ga malamina sana makarantar lunguwa shi ya zama tsani a gona gunsanai ilimi na waka na rabe adabin bakana nan na san wa abba haushe har da al'adar garina adabin gargajiyar mu adabin gana zamanina bani manta sunu sunawa musa in ya gwanina sanadin su da su da malam rediyo ta zamo gidana na yi tallata manufarta ta zamo tsanin hawana shahara sadadin sanina sababin ilimi na ala na zamo mai kamba mata ta zamo saka ayyukana
na kira ta mu ba da mamwa sai ta sani dare da rana da na ce gagar gasa sai ta ce ka zan wadana na yi shakundumu gare ta daga nan na fito da kaina daga nan sai radioyi suka nemi mu gane juna da surefawa firigama pyramid sun dawo amana daga nan gangar siyasa kibiyar ta ta nuna kaina na yi waƙar siyasa sai in zo in yi ta kaina sanadin waƙar siyasa na ziyarci garin madina na yi dawafina da sa'ayi na aje farali na kaina shahara sanadin sanina sabamin ilimi na ala masu saurare da bina rukunin farko bayana rukunin gana tarihi mutara a gaba bayana rukunin gana tarihi kuma je gaba kai bayana sanadin sanina sabamin ilimi na ala